Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu da yardan Allah za mu duba farashin kayayyakin abinci ne daga kasuwan Makarfi ta jihar Kaduna a yau 16 ga watan 7 ta shekara 2025. Masara mai aure ana sai da ita 40,000 zuwa 45,000. Masara mare aure ana sai da ita 40,000 zuwa 42,000. Dawa ana sai da ita 40,000 zuwa 45,000. Dauro ana sai da shi 59,000 zuwa 61,000. Gero ana sai da shi 58,000 zuwa 59,000. Wake fari manya ana sai da shi 100,000 zuwa 105,000. Wake fari ƙanana ana sai da shi 90,000 zuwa 96,000. Waken suya silba ana sai da shi 80,000 zuwa 85,000. Waken suya idon fara ana sai da shi 70,000 zuwa 82,000. Waken suya zafa ana sai da shi 80,000 zuwa 85,000. Shinkafa sabuwar Dangote ana sai da ita 40,000 zuwa 42,000. Shinkafa 2BC ana sai da ita 70,000 zuwa 40,000. Shinkafa Jamila ana sai da ita 40,000 zuwa 44,000. Kalwa babban buhu ana sai da shi 150,000. Kalwa ƙaramin buhu ana sai da shi 120,000. Barkono ɗan zagade ana sai da shi 60,000 zuwa 65,000. Barkono ɗan zagade ruwa ana sai da shi 75,000 zuwa 90,000. Barkono kimba ana sai da shi 95,000 zuwa 100,000 da kuma 115,000. Barkono daura Lagos ana sai da shi 120,000 zuwa 135,000. Ya danganta da yanayin cikansa da kuma yanayin buhun. Rogo babban buhu ana sai da shi 150,000 zuwa 155,000. Rogo ƙaramin buhu ana sai da shi 32,000 zuwa 35,000. Tumatiri busasshe ana sai da shi 60,000 zuwa 80,000 80. Sai kuma gyaɗa sabuwar ana sai da shi 200,000 zuwa 110,000. Suga ƙarshen rahoton kenan.